Assalamu alaikum jama'a, game da wanda ba su taɓa amfani da dexscreener ba, da yadda za ku bi ku yi amfani da dexscreener. Da farko dai za ku je Play Store ko Apple Store ku yi downloading ɗin application ɗin dexscreener. So bayan ku yi downloading sai ku shiga cikin application ɗin. Wannan shi ne mataki na farko da za ku fara yi kafin nan ku yi amfani da shi dexscreener ɗin. So idan kana da Play Store a Android ɗinka za ka yi downloading. Idan kana da Apple Store a Android ɗinka shi ma still za ka yi downloading. Bayan ku yi downloading ɗin dexscreener sai ku shiga. Idan kuka shiga za ku ga coins da yawa a dex da yawa. So wannan shi ne kasuwar da ake cin wannan ita ce kasuwar da ake cin coins ɗin a dex, kasuwar sayayya da sayarwa na coins ɗin da suke kan dex. So duk wani coin ɗin da kake nema in dai a kan dex ne, in ka zo cikin dexscreener za ka same shi. So abin da yake faruwa shine akwai sabbin coin akwai kuma tsofin coin, duk wanda kake so za ka samu. So abu na farko da za ka yi shine idan Solana blockchain ne kake nema, za ka ga Solana blockchain, BNB blockchain, Arbitrum, Ton, sai coin ɗin da ka zaɓa. Amma duk coin da kake nema a nan za ka samu. Akwai coin masu kyau akwai marasa kyau. So ya za ka yi ka gane wannan coin ɗin masu kyau ne, ya za ka gane wannan coin ɗin marasa kyau ne. So kun ga dex ɗin kamar yadda nuna muku sai wanda kuka zaɓa. Kamar yanzu akan Solana blockchain akwai dexes kala-kala daban-daban. Akwai Radium, akwai Meteora, akwai Orca, akwai Pump Swap, akwai Launch Lab, akwai Heaven, akwai Belief. Duk wayannan launchpad ne da ake kirkiran tokens akan dex ɗin Solana. So suna nan daban-daban. But amma irin wannan za ka zaɓi blockchain guda ɗaya ne. In ya so dexes ɗin karkace kai lalle sai coins ɗin da suke Pump Swap za ka yi trading. Karkace sai lalle coins ɗin da suke Radium za ka yi. Akan kowane launchpad akwai coins masu kyau akwai kuma marasa kyau. So abin da kake bukata kawai shine ka zaɓi network ɗin da kake so ka yi trading akai. In Solana ne ka zaɓi Solana, zai nuna maka duka coins ɗin da suke kan Solana. Sai ka je ka zaɓo, sai ka nemo coin mai kyau. To hanyoyin da za ka gano coin mai kyau da marasa kyau shine yanzu zan yi video akan shi, amma video na gaba. So duk wani abin da kake bukata game da kasuwancin dex za ka same shi a nan. In dai coin kake so ka siya, so duk wani coin a nan za ka same shi. Duk wani cinikaya, duk wani coins da kuka muna fito da su muna siya muna sayarwa duk a nan suke. So abin da kawai za ka yi a nan shine dole za ka yi downloading wani application saboda duk coins da kake nema kan dex a nan za ka same su. A nan ake cin kasuwansu. So amfanin shi wannan dexscreener kenan. So amma kuma hanyoyin da za ka bi ka siya coin mai kyau